Assalamu alaikum warahmatullah. Ya barkamu da sake saduwa da kowa wannan sabon bidiyo ne na Umar BJ. Insha Allah idan ka sai ka kasance da tun daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, zan nuna maka yadda zaka gyara matsalar wannan idan computer ka yana da matsala baya connecting da wani bluetooth, zan nuna maka yadda zaka gyara wannan matsalar. Domin wasu computoci idan ka shiga kana so ka yi connecting misali da kaman wannan bluetooth, ko kana so ka tura ma wani abu ta bluetooth ko ya tura ma sai ya ƙi kawowa sunan wani bluetooth din bayan tana kai connected. To zan nuna maka da yadda zaka bi kai magance wannan matsalar, kuma kowane irin window kake amfani da shi, sannan kowane irin kalan computer kake amfani da shi, dabaran nan da zan nuna ma yadda zaka bi insha Allah idan ka bi wannan dabaran tun daga farko zuwa ƙarshe yadda zan nuna ma din, zaka samu driver na bluetooth da ya dace da computer ka. Saboda haka da zarar ka sa wannan driver da ya dace da computer ka na bluetooth, kai tsaye wannan matsalar za ta kau insha Allah. Saboda haka ina neman alfarma kafin mu fara bidiyon ka taimaka ka danna min subscribe, ko kuma idan ta Facebook kai kallon bidiyon ka taimaka kai follow wannan page, domin kullum muna kawo ire-iren waɗannan videos din masu amfani. Nagode, kar ku manta da yin like, share, comment. Nagode, ba tare da bata lokaci ba mu je mu fara bidiyo. To da fari dai zaka zo ka danna start menu kamar haka a wannan kai wajen sashin kamar haka, sannan sai ka rubuta system information, sai ka rubuta information. Kana ma fara rubutawa za a nuna ma gashi nan system information, sai ka danna shi kamar haka, sannan sai ka duba da kyau a nan yauwa gashi nan system model, sai ka danna akan shi gashi nan system model. To saboda haka sai ka yi copy wannan. Yadda za ka yi copy shine za ka danna Ctrl C kenan shine copy. To bayan ka yi copy kamar haka sai ka yi minimize. Bayan ka yi minimize sai ka zo ka shiga browser ka. Ni zan yi amfani da Google Chrome, amma kai za ka yi amfani da kowane browser da kake so. To bayan ka shiga Chrome ɗinka kamar haka sai ka danna Ctrl V shine paste. Bayan ka danna Ctrl V kamar haka sai ka bada space, sannan sai ka rubuta Bluetooth driver. Ka rubuta exactly yadda na rubuta, sai ka danna enter shine sashin kenan. Yawa bayan ya gama loading sai ka danna akan link na farko. Bara dai ya gama loading. Yawa bayan ya gama loading sai ka yo ƙasa sosai. Yawa sai ka yo ƙasa dai sosai. Yawa bayan ka yo ƙasa sosai za ka ga Bluetooth drivers gashi nan anan. Saboda haka sai ka danna download. Bayan ka danna download anan sai ka duba da kyau ga code din da ake so ka sa. Kai ma za a nuna ma code din da suke so ka sa, saboda haka sai ka sa kaman verification code ne kawai zan ce ma. Sai ka rubuta code din, sannan sai ka danna download. Yawa gashi nan yana downloading. Okay, mun yi duplicating, bara danna mun canceling na farko. Bayan ya gama downloading sai ka danna wannan alamar din ta open kamar haka, sannan sai ka danna akan shi kai double click kawai, sannan sai ka yi ƙasa za ka ga setup gashi nan, sai ka danna akan setup, sannan ka danna next, yanzu ka danna next, sannan sai ka danna akan na farko kai accept, sannan ka danna next, ka danna next still. Yawa bayan ya ɗau lokaci sosai ya gama installing gashi nan anan. Yanzu ana so kai restarting computer. Aka ce yes I want to restart my computer now, ko kuma no. To kai abinda ya kamata ka bar shi anan, sannan ka danna finish. Kana danna finish kai tsaye computer ka zai restarting, bi ma'ana za ta kashe kanta sannan ta sake kunnawa. Shikenan ka gama gyara wannan matsala. Amma ni kasancewa video nake yi, in na danna finish yanzu kai tsaye computer za ta yi restarting. Saboda haka duk screen record din da nake yi da computer zai zama na zan yi missing. Video ba zai yi playing ba, balle tana in nuna muku yadda abin yake. To jama'a nan ne muka zo ƙarshen video nan. Ka taimaka don Allah ka danna video liking, sannan kuma kai sharing zuwa ga abokanka ko groups waɗanda kake ciki a Facebook da WhatsApp, domin jan uwanka masu samu daman zuwa su kalli bidiyon su amfana. Nagode, wassalamu alaikum, sai mu haɗu da ku a video na gaba.